على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المعضل ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أبايك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. a takaice kamar yadda aka ga unwani na wannan tsokaci shine shawari ga malam Lawal Trayon da wasu ire-iren shi. Al'ummar musulmi hakika mun samu kanmu cikin wata damuwa, kuma abin da yasa damuwar tafi haɗari shine yadda yanzu aka samu wasu da sunan ilimi da da'awar ilimi da sunan sunna da da'awar kare sunna suke fadawa cikin mummunan ladabi na zantika ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma da an yi magana sai su ce ilimi, sai su yi da'awar ilimi wanda ya isa ya kare. Wato wannan abin haɗarin shi al'ummar musulmi ba ƙarami ba ne. Kwanan nan an shiga wata dambarwa mummuna akan ɗaya daga cikin masu irin wannan hali, wanda ko da wasu suna ganin ilimi yake bayarwa, a wurin malamai fa tsare ta kan shi yake yi. Malam Lawal Trayon abubuwa sun yi ta faruwa, ya zo ya yi magana akan hadisin min karamati ala rabbi anni wulitu maktunan masruran, a ƙoƙarin shi na kore ingancin hadisin, wanda kuma shi kanshi tabbatuwar hadisin da rashin tabbatuwar shi matsala ce ta saɓani. Hatta inda suke zuwa su ɗauko da sun yi da wanda ya rubuta adalci shine al'allama ibn qayyim rahmatullahi alaihi a cikin zadul ma'ad, da sun yi masa adalci sai su hakaito duk abin da ya rubuta, in ya so sai su ce muna tare da shi a kauli kaza, domin a kawar guda uku ya ruwaita akan wannan hadisin, ko in ce a kawar guda uku ya ruwaita, ya ruwaici ko ya hakaito waɗanda suka inganta, ya hakaito waɗanda suka ba'afa, har ma ya hakaito waɗanda suka mai da shi hadisin wada'in shi akai, mawdu'i ne. Daga ƙarshe shi ma yana shi ikhtiyarin. Ku sani Ibn Qayyim ba authority bane ba da cewa idan ya ikhtiyari zancen shi ya riga ya zama nasi, cewa ba wanda zai ikhtiyari ko ma bayan nashi, ba da cewa shi ma ya hakaito maganganu guda uku. To ka kaddara ma Malam Lawal ya zaɓi abinda malamin shi ko wanda yake intisabi zuwa gare shi shine alama Ibn Qayyim ya zaɓi kaulin Ibn Qayyim da ikhtiyarin Ibn Qayyim na ce hadisi bai inganta ba. Amma me ya kawo nuna na ladabi da ƙoƙarin sifanta sayyidul awwalina wal akhirina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da abinda Malam Lawal ya sifanta shi da shi a ƙoƙarin shi na kare ko na kore tabbatuwar wani hadisi wanda kenan. Bayan nan na ji wani kirkin Malam Lawal wanda ya bani mamaki, ya kuma sanya na yi wani rubutu a page ina. So da yawa za ana posting abubuwa a page ina ba ni nake yi ba, masu handilin page din suke yi, amma wannan rubutun ni nai da kaina, na kuma bi comment da yawa, har na ga cikin masu comment wani yana cewa anya ne wannan page din shi wannan rubutun, yana ce maka ni na yi, kuma da niyya na yi domin in fitar mana da wani karatu, cewar da ya yi kalmar mata da kalmar tawaffa da kalmar halaka duk ma'anansu guda ɗaya ne. Za a iya cewa wane ya mutu, za a iya cewa wane ya yi wafati, za a iya cewa wane ya halaka. Yanzu Malam Lawal
aƙalla da sai ka yi misalin wannan in kana so ka fitar da wani hukunci na larabci, da sai ka yi misali da kanka ko da wani, amma ba sai ka ɗau kalmar halaka ka danganta mu janabin manzan Allah ba, kawai da tunaninka kai karatu kai. Wannan ta sanya na ce da sakamakon bibiyar short clip bidiyo na Malam Lawal sai na fahimci Malam Ibn Taymiyyah da Malam Albani Bature da Malam Abubakar Mahmud Gumi da Malam Jafar Mahmud Adam dukkan su halakakku ne. Ni ya rubuta da kaina wannan kalmar da na faɗa, sai zama na almajiran waɗannan malaman da na faɗa sun ji zafi a kanta. Wasu sun zage ni, wasu sun ce ni ne halakakke, wasu sun ce a iyayena ne ma halakakku, duk wasu ma sun ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wasu sun ce Shehu Ibrahim, wato duk wani wanda nake ganin kima sai da aka kawo shi akan wannan kalmar aka zage shi. To daman na yi haka don in tuna wa almajiran Malam Lawal. Wannan kalmar fa malaminku na faɗawa, amma almajiran malamin suka ji hankalinsu ya tashi. Ya za a sifanta malamansu da wannan kalmar? To yadda kuka damu da na cewa Jafar halakakke, haka muke ji a ranmu lokacin da Malam Lawal ya ɗau wannan kalmar ya danganta mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Sannan kuna raddi ga Malam Lawal da kanku cewar abin da ya faɗa cewa duk ɗaya ne, ashe a wurin kuma ba ɗaya ne. Dan da ɗaya ne da ba ku zage ni ba dan na cewa Albani halakakke, dan na cewa Jafar halakakke, dan na ce Malam Bakar Gumi halakakke, dan na ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah halakakke. Da a ce duk ma'ana ɗaya suke nufi, duk ma'ana ɗaya ke nufi da ba ku zage ni ba. Sun haka Malam Lawal, mu dawo mu kalli wannan karatun. Abinda ka rasa abubuwa ne kamar haka. Na farko ka rasa ladabi, domin kalmar yadda kake kokarin fassara ta a larabci har a ayoyin alkur'ani ta zo da wannan ma'anar da kake nufi. Alkur'ani ya gaya mana yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falha nisfu ma tarak. Kaga in imru'un halaka anan in imru'un mata ne, da gaske da ka faɗa haka nan ne, da gaske a larabci ana cewa halaka fulano da ma'anar mata fulano. Yes, a larabci haka ne. Sannan gashi alqur'ani ya faɗa wa qad ja'akum yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun kadhab. Kaga hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Kaga hatta idha halaka anan hatta idha mata ne. Gaskiya ne yadda ka faɗa a larabci. To amma a urfi, wanda shi kuma urfi yana da tasiri wajen hukunci. Idan balarabe ya ce halaka da ma'anar mata, mu a Hausa in aka ce wani ya halaka zagi ne. To ba zai yiwu ba, tun da duk luga ma'abocanta su suke da tamirin mai take nufi. Ka san dai akwai al-ma'anar lughawi, akwai al-ma'anar shar'i, akwai al-ma'anar urfi, duk waɗannan ka san su. Yanzu misali as-salah har a larabci addu'a ne, amma shari'a sai ta zo sai ta mai da as-salah sai ya koma sallah, wannan zatun ruku'i wa sujud. Da haka yanzu da musulmi ya ce as-salah, ba za ka taɓa yiwa ba a cikin ayoyin alqur'ani da Allah ya ce wa qimus salata sai kawai ka zo ka fasara ka ce Allah ya ce ku tsaye da addu'a, ku yi ta addu'a. Wannan shine ma'anar ta larabci. Amma tun da shari'a ta zo ta bata wata ma'ana, to shikenan ma'anar wannan ita ake faɗa duk lokacin da ya zo a salah. Sallah zatun ruku'i wa sujudi ake nufi, sai idan wata karina ta zo ta ɗauke ta daga as-sala zuwa ma'ananta na lugha na asali, shikenan sai ɗauke ta akan wannan. Wa salli alaihim, kaga wa salli alaihim inna salawatika sakanun lahum, ana addu'a ne, karina ta nuna saboda ba a ma wani sallah sai Allah.
amma fasalli li rabbika wanhar, sallah ba addu'a ba. Al-ma'ana shar'i ya zo ya tunkuɗe al-ma'ana lughawi. To a urfi ma haka nan ne, duk abinda al'umma suka saba da shi a urfi, to ba za ka taɓa zuwa ka ɗauko fassarar da masu wani yare suka fassara shi ba ka kawo ka ƙaƙaba musu. Don haka faɗin cewa halaka yana nufin mutuwa kuma ka danganta ga annabi alaihi salatu wasalam, wallahi zagin annabi ne. Abinda zai tabbatar maka da haka, na faɗi cewa malamanka halakakku ne an zagen, kuma waɗanda suka zage ni almajiran malamin ne sun ji ciwon wannan kalmar, saboda a Hausa ba a faɗinta da sunan mutuwa, ba a faɗi. To don me ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na biyu, bayan jahiltar urfi da kai da matsayin urfi a cikin addini, ka samu karancin ladabi. Shi ya sanya mahaifiyar al'imamu Malik, Allah ya mata rahama, tun al'imamu Malik yana yaro sai ta shirya shi, sai ta tura shi wajen malamin shi Rabi'atul Ra'i, ta ce idhab ila Rabi'a fata'allam min adabihi qabla ilmihi. Ina so ka tafi wajen malam Rabi'a, ka zauna ka koyi ladabban shi kafin ka koyi ilimi a wurin shi, ladabi. So da ka ladabi ka rasa, shi yasa da wani mai ladabi ne, wannan kalmar ko yana so ya koya wa Bahaushe a Larabci tana nufin wane ya mutu ko wane ya rasu ko wane ya yi wafati, ana iya cewa halaka fulano, da sai ka kwatanta da wani amma ba da annabi Muhammadu ba. So da ka ku daina a ƙoƙarinku na cewa wai ilimi kuke fitarwa, ku rika buga misalai na abin da a urfi ba daidai ba ne, a Hausar Bahaushe ba daidai ba ne wane ya halaka wane halakakke, a danganta wa mutum mai daraja ba a yi. So da gaskiyar lamari malam Lawan, wannan abin da kai wallahi zagin annabi ne, alal aƙalli nuna ladabi ne ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gashi dai almajiranka ina maimaitawa sun ji fushi lokacin da na ce malam Ibn Taymiyyah halakakke ne, kai ma halakakke ne, babanka ma halakakke ne, na kuma yi amfani da irin ma'anan da ka ba halaka, ina nufin duk sun mutu. Kai da na ce halakakke ina nufin dole zaka mutu, ma'ana zaka halaka wata rana, muna fatan Allah nuna mana halaka ka da wuri. Sannan babanka ma da na ce masa halakakke, lalle ina nufin zai mutu. So haka da ma'ananka amma sai aka zage ni. Yadda almajiranka suka je da na sifanta ku da wannan sifar ta halaka, wallahi haka muka ji lokacin da ka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda almajiranka suka fahimci zagin ku nayi, haka muka fahimci zagin manzo Allah kai. Yadda almajiranka suka fahimci namunan ladabi wa malamanka, haka mu ma muka fahimci kamunan ladabi ga malamanmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu ni ban ga cikin mutanenka wanda ya fito ce alamun albarka na faɗi gaskiya ba, duk suna kallon ba daidai ne ba. So da haka wannan abun ya kamata da kai da ire-irenka ku koyi wannan ladabin, ku kuma san urfi yana da matsayi a shari'a. In ba haka ba, ka je Sokoto ku ga yadda ake baiko, ba shi da bambanci da daura aure, amma a wurinsu ba daura aure ba ne. Don haka duk ma'anar da musulunci ya ba ɗaurin aure shi ake yi a baikon mutanen Sokoto, amma sun ce ba aure ba ne, kuma musulunci ya yarda musu ba aure ba ne, sunan shi baiko. Ka ji ƙarfin urfi a musulunci, sunan shi baiko, amma duk abin da musulunci ya ayyana ya ce da kaza da kaza da kaza su suke yaduwa su zama aure, haka ake a baiko a Sokoto. Amma har gobe baiko sunan shi a Sokoto, kuma an haƙura an bar shi a baiko. Me ya mai da shi baiko ba aure ba, bayan ya cika duk sharuɗan aure a musulunci? Urfi. Saboda haka wannan kalmar ta halaka zagi ne ga Bahaushe, kaskantarwa ne, tauye darajar wannan mai darajar ne. Saboda haka karka ƙara dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan kalma. Abu na biyu, yanzu nan naga wani clip bidiyon ka har wayo malam Lawali, akwai damuwa fa mutumin nan, wallahi akwai damuwa. Kai Allah bayyana mana halakan ka cikin sauri, saboda akwai damuwa. Wannan abubuwan koko mu ce ai ba ma na mu ce Allah saka tubo dan taba janabin manzo Allah, mu abinda malaman mu sai karantar da mu, wanda yayi wa annabi batanci kashe shi ake ko tuba shi ba za a ansa ba, sai dai ko ya tuba da gaske sai dai ta amfane shi can lahira in yana da rabo, amma dai na duniya hukuncin shi kisa ne.
saboda ka ni ba ma zan maka fatan wani tuba ba, saboda ina nufin abinda malaman mu suka tabbatar tubanka baya amfanuwa, lan tuqbala taubatuka, ba za ta amsa kwata kwata. sai dai mu kawo mu fata Allah kawo halakan ka kawai yadda kake faɗan halakan nan. Abu na gaba, wannan kilif bidiyo din yadda na fahimci kana yi wannan su fassara gatari algata mala, kuma wani su ne ilimi algata mala. Amma bari in sa kilif din wancan na farkon na maganar halaka ba zan ji daɗin maimaita shi yasa ko sanya shi ban yi ba lokacin da zan yi rubutu, kuma yanzu ba zan yi playing din shi ba. Amma wannan na biyu zai iya sanya shi saboda bai kai wancan muni ba, amma dai shi ma mummuna ne. Bari mu ji me kake cewa tukunna. Amma annabi ya kai misali an gane ko, domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ko akwai wawa. Amma annabi ya kai misali an gane ko, domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ko akwai wawa. To in ba ku ji me yace da kyau ba, ya ce wai annabi alaihi salatu wassalam yakan yi zagi. Da ya tashi bada misali sai kawo hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Zar innaka mur'un fika jahiliya. Sai ce wai ma'anan shi wai kai ku akwai wawa. Yanzu malam Lawali a wannan hadisin ina magana akwai wawa, kai ku akwai wawa ina ta zo a cikin innaka mur'un fika jahiliya? Shi ne ma'anar wauta. Da larabci wawa sunan shi as-safihu, kuma annabi da ya tashi sifanta ka da kai da ire-irenka sai da ya kawo kalmar wannan wautar, in ita kake nema to ku annabi sifanta da ita. Hudatha'ul asanani sufaha'ul ahlani, yara yan bana bakwai wawaye masu wawan tunani masu ƙananan shekaru, haka annabi ya sifanta ku wallahi, kuma ga sifar nan ta bayyana tare da kuma nan Lawali. Amma innaka mur'un fika jahiliya ba wanda ya fassara shi da cewa kai kowa babu, ko ba zan ce babu ba sai in ce ba malamin da ya fassara shi da haka. In kaga wani ya fassara shi da haka ba malam ba ne, dan fassarar gatari ne kawai, ya je larabcin kamusu ya ba karatu ne a gaban malamai sai koya marba. Kuma ni mamakin da nake yi, ko da ma karatu ne, ko da ma a kamus ni ban ga kamus ne fassara masa wannan ba. Innaka mur'un fika jahiliya, asalin hadisin sai na Abu Dharr al-Ghifari Allah ya kara masa yarda, wani ya gan shi tare da bawan shi. Mun san yadda bayi suke a wancan zamanin, bayi wasu mutane da ake gani kamar kaskantattu, amma sai aka ga bawan Abu Dharr irin rigar da ke jikin shi ita ce irin rigar Abu Dharr, kuma in zai ci abinci kwano ɗaya suke ci, bai bambanta shi da shi ba. Sai wani yake ce masa iko Allah, ya nake ganin kana mu'amalantar bawanka akan haka. Sai ya kawo masa hadisi, sai ce wata rana mun yi musayan zage-zage da ni da wani, bai faɗi wani ba amma wasu ruwayoyi sun ce shi da Bilal ne ibn Rabahin Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce mun yi musayan zage-zage ni da shi, ya zage ni ma na ji fushi na rama. Ya ce to da na tashi ramawa fa ayyartuhu bi ummihi, sai na masa ɓatanci da mahaifiyar shi. Ya fassara bai yace masa, na ce masa yabna sauda, ya kai dan bakar mace, saboda shi babu bakar fata ne, su kuma larabawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan, akwai riwaya da ta ce Bilal ne abin ya masa ciwo, ya je ya samu manzon Allah ya ce ga abin da Abu Dharr ya gaya mu. Wasu wayoyin ko su faɗi haka ba, dai sun ce da manzon Allah ya ji sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ayyartahu bi ummi innaka mur'un fika jahiliya. Yace haba Abu Dharr, shikenan yanzu sai ka tashi dan kuna zage da kai da shi, shikenan sai ka tozarta shi, ka wulakanta shi da mahaifiyar shi. Kai dai na lura kai wani mutum ne da har yanzu akwai nau'in jahiliya tare da kai. Wannan kalmar ita ce malam Lawali ya ce wai annabi ya ce masa kai ku akwai wawa. Wallahi ba haka yace ba, wallahi ba haka manzo Allah ya ce ba. Abin da ya ce masa innaka mur'un fika jahiliya, kai dai wani mutum ne wanda har yanzu kana da sauran ɗabi'ar zamanin jahiliya. To wannan ɗabi'ar ba zaki bane, domin akwai wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi na jahiliyan nan
sai ce arba'un fi ummati min amril jahiliyyati la yatrukunahunna, sai ce akwai wasu ɗabi'u guda 4 na zamanin jahiliya ne, sai ce amma suna nan cikin ummata har yanzu sun kasa bari, suna ta yi har yanzu. yace na farko al-fakhru fil ahsabi wa ta'anu fil ansabi wal istisqa'u bin nujumi wan niyaha. yace waɗannan ababe guda 4 wallahi al'adu ne na jahiliya amma har yanzu al'umma sun kasa bari. yace na farko mutane su rika gori da su ƴaƴan wasu ne, sai ce wannan lamarin jahiliya ne. mutane su na gori su ƴaƴan wasu ne, yace wannan lamarin jahiliya ne. na ɗaya kenan. yace na biyu in suka tashi aibata mutum sai su yi suka akan dangin shi, akan nasabar shi, su ɓata iyayen shi, ce ai dan mutane kaza ne, iyayen shi kaza ne, sai ce shi ma wannan jahiliya ce. sai ce kuma har yanzu mutane na suna yi. yace na uku neman shayarwa ko alakanta samun ruwa da taurari. yace na 4 shine kukan mutuwa wuyi din nan da ake yi. to wannan abu biyu daga cikin arba'un din da manzon Allah faɗa shine Abu Zar yayi. na farko iftakhara bi hasabihi kaunihi ko kaunuhu arabiyyan fata'ana faftakhara bihi ala bilal wa ta'ana bilalan fi nasbihi. an gane kasance shi balarabe sai yayi alfahari da cewa shi dan wasu ne, iyayen shi larabawa ne, sannan sai yayi suka ga dangane da dangi na bilal, ya aibata shi sai yabna sauda fa ayyarahu bi ummihi waftakhara alayhi bi kaunihi arabiyyan. waɗannan abin guda biyu da manzo Allah ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliyyati la yatrukunahunna, biyu daga cikin su Abu Zarr yayi, sai annabi ya ce innaka mu'un fi ka jahiliyya, kai wani mutum ne da har yanzu lamarin nan na jahiliyya ka kasa bari. kuma da ma annabi ya ce al'ummar shi ba za su bar su ba, la yatrukunahunna, al'ummar shi sun kasa bari har yanzu amma jahiliyya ce. saboda haka wannan kenan. kuma yanzu nawai idan kana fassara irin wannan karatuttukan, ya za ka yi da abin da manzon Allah ya gaya wa sayyidina Abu Zarr din again a wani wuri, ya ce masa bayan ya masa wasiyoyi sai ce masa kufa alaika hada, ka kama harshenka. sai Abu Zarr ya ce a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya rasulullah, wai dan abin da ma muke faɗa din nan da har shi ma Allah na kama mu da laifi akan shi. sai manzon Allah ce thaqilatka ummuka فهل يكب الناس على مناخرهم أو على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. kalmar sakilatka ummuka a fassarar kamus algata malam shine ma zagi da shi kake so kasi, saboda ma'anan shi kamar mu da Hausa a ce uwarka ta yi asarar haihuwa, shine ma'anan sakilatka ummuka da Hausan mu, ba fassarar kalma da kalma ne mata ba. domin sakilatka ummuka ma'anan shi uwarka ta rasa ka, domin ba faɗan haka da Hausa ya ce wani uwar shi ta yi asarar haihuwar shi. to amma duk malaman musulunci kaf ban yanke maka ba, in suka zo fassara sakilatka ummuka dinnan da manzon Allah ya faɗa ma Abu Zar, in ba ire-iren ka ba kai malam lawani, in ba ire-iren ka ba, duk malamin da karatu ne a gaban malami shi ma baya fassara shi da uwar shi ta yasara haihuwa, ba fassarawa da wannan. sukan ce kawai larabawa sukan faɗi wannan a gurabe, ko in sun so ɓata mutum, ko idan mutum ya yi wani abun da ake mamaki kamar kai kai kaza, to sai sakilatka ummuka ta'ajjub ne. kai har akwai wuraren ma da wurin idan kai sha'awa, kai wani abin sha'awa sai a faɗa maka sakilatka ummuka yabo ne. kuma ko a Hausa muna da wannan, a ce mutum shege zagi ne, amma akwai a wurin da take zuwa yabo ce shegewa ne, yabo ne. idan kai gwaninta kai mai shegewa ne. amma kaga kalmar wanda ba Bahaushe ba ko ya Hausa yi sai dauka an ce shegewa ne, zagin shi akai, amma ya zagi ne asalinta, amma takan juya ta koma har yaban wani ana yi da ita. mai wata sifa ce da ake liƙa wa mutum wanda ko shi baya so, dangin shi ba sa so, kai hasali ma in za a liƙa masa sai an boye, amma akwai wuraren da za su yi kaiwa da mai ne, yabo ne, ta tashi daga asalinta. saboda ka sakilatka ummuka
in a asalin ta gata amma larabawa sukan kawo ta a ma'arbin yabo. Duka irin waɗannan guraben maloli shi ya kamata ku je ku sani. Dan Allah dan annabi ku daina yin karatun nan na Google, karatun a tambayi AI ba komai ya sani ba gata malam. Abubuwa da yawa AI shirme yake koya muku wallahi. Ko kuma kawai maimakon in ka ga karatu ka ga wani hadisi ko wata aya ko wata magana ka je ka samu malamai waɗanda suke mutamakkinun ar-rasikhuna fil ilmi, a kawai sai ka bude kamus ɗinka, sai ka bude Google ɗinka, sai ka bude AI ɗinka, sai ka sai anan zaka ɗau karatu. Saboda haka ni shawarin da nake bayarwa irin waɗannan abubuwa lokaci yayi, tun da dai yanzu kun gwada shi kun ga banda rikitar da al'ummar musulmi da koya musu rashin ladabi a janabin manzan Allah da sunan kuma wai ilimi kuke bayarwa, tun da kun ga kofar nan ba mai alkhairi ba ce, dan Allah ku rufe ta ku koma asali, a koma yadda ake koyan ilimi a wurin malamai, a koma yadda ake koyan ladabi a wurin malamai, a gane ya ake fassara nassi kaza, musamman nassin da idan ka zo fassara shi zai iya bayuwa zuwa ga wani iskali. Wannan shi ne shawarin da nake bayarwa, ko ba kai kaɗai ba malam Lawali, da kai da ire-iren ka dan kuna da yawa wallahi. Sahar social media ta cika da ire-iren ku waɗanda kawai su iya abin da suka gani AI ya fassara musu, Google ya fassara musu, kamus ya fassara musu, shi ke nan wai sai su kawo shi suna firita suna ganin wani ilimi sai kawo, wanda bilhasili malami da ya ji sai muku dariya tsiraicin ku ya bayyana, wa in kana jahilai suna jin daɗin abin da kuke yi. Ko da kuna ganin jahilai suna jin daɗin abin da kuke yi, suna ganin wai ku masu ilimi ne, kuna ta fitar da ba baƙon abu da kuke faɗa, ba wani baƙon. Duk malamai sun san wannan abubuwan, amma sun san da takallam tu'raf, da mai su yayi magana za su bai muhalli. Allah sarki ne har yanzu bai gane karatu kaza ba, Allah sarki ne har yanzu bai gane ladabi shi yake jagorantar ilimi ba. Sannan ana komawa urfi duk lokacin da aka samu cin karo. Ba yadda za ka yi ka ɗauko wata kalma balarabe haka yake nufi ka kama mana ita cikin Hausa, a wurin Bahaushe, a urfin Bahaushe zagi ne, kuma ka zo wannan abun karatu, wallahi ba karatu bane. Allah tabaraka da Allah ya datar da mu, Allah ya rufa asirin mu, Allah ya tabbatar da mu masu ladabi a cikin abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ilimi da zai amfani al'ummar musulmi. Allah ya kyau dukkan wani abu zai kawo ɗani ko ya taɓa alaƙar mu ta kyautata ladabi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karshen da zan faɗa shi, wallahi al'azim, da mutum ya je yayi karatu, karatun ya jawo masa rena annabi Muhammad da tauye darajar manzon Allah, ƙare ya zauna bai yi karatu ba, ya lizamci malamai kawai duk abin da zai tambayi malam, ya fi masa alkhairi, ya fi masa alkhairi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.